Ya kai ko ne ko wa gindu ko nan da wani mare ni wani dan gura wanne ta baka zo mu je mu kwanta ko kuma sawaye kwaba magana ta ihimmi mamu zura ido kwaba magana ai ganganci wannan ai da hakuri ko gwamnati suka taba hakuri ake yi da